Salam alaikum. Wa alaikum salam. Ana mai sunan ka da local government ɗinka da kuma fatin da kake? A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Farko dai sunana Anas Muhammad. Ni kuma mutum mai tabu ne. Dan jam'iyyar PRP. To alhamdulillah. Malam, ya kake ganin zaben gaba nasarorin da kuke tsammanin samu a jam'iyyar ku ta PRP? In Allah ya yarda muna tsammanin nasarori fiye da tsammanin mutum. Nasarorin da muke tsammani kuma shine tun daga kan dan takarar shugaban kasa zuwa takarar gwamna sanata har ikawo kan dan majalisar zuwa chairman idan Allah ya kai mu da rai. Muna tsammanin wannan nasara insha Allah. Me yasa naga kana da confidence na cin zaɓuɓɓukan nan haka kaɗan mana bayani mutane su ji? Eh to, abin da yasa nake magana da ƙarfin jikina kuma nake jina da confidence ba wai komai ne ya jawo ba illa abin da muka yi. Mu dai a yi nan shiyar Katagu, abin da muka tsayar a ƙaramin lokaci shine ɗan takarar majalisar tarayya kuma Allah ya kai muka nasara. So bai ba mu kunya ba, ya mun abin da ya dace. Wannan dalilin yasa nake jin ƙarfin jikina tun da kan ɗan takarar shugaban ƙasa har zuwa ɗan takarar majalisar jihar Allah ta PRP za ta kawo shi a wannan shekarar 2023 in Allah ya yarda. Su ne to kamar ya kake ganin abubuwan zaben za su kama kamar tun daga ga APC, PDP da sauran jam'iyyu duk su ma sun kawo daga kake ga za su haɗu da naku? Eh to, dama zaɓe kusan ai kowane shekara dama party da dama sukan fito. Wannan shekarar ne ma muka dan samu raguwar party amma a baya sai mu samu party 10-15 har abin da ya sama ba. So amma yanzu haka dai bana tsammanin muna da party da ya wuce guda 5-6. Kuma dole a cikin su dama kwaya ɗaya za a tsayar. Kuma mu masu zaɓe mun yi imani da wannan. Amma kamar ni a ɓangare na ina tunanin cewa Allah da PRP za mu je ga nasara kuma za mu kawo kujeru duka baki ɗayansu in Allah ya yarda. To Allah ya taimake mu. Mun gode.